أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادكم كومي. الله ديبا مدامر شيء قبل كراتم نا تفسير القرآن مي جرما أو أن مسلاة مي البركة مسلاة سبيل الهدى أنا هم جوا وانكاتري أنا دمغرام. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da zamu faɗi Allah sa albarka a ciki. Allah ya gwada mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta ko mun ɗacinta, kuma Allah ya gwada mana ƙarya, ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Idan mu kumanta ba, muna cikin suratul Hud, zamu tashi akan aya ta 69, wanda ya daidai da yau muna 17 da watan Jumadal Awwal. 17 Jumadal Awwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana 1438, wanda ya daidai da 14 da watan Fabrairu ko shekara ta 2017, wanda yake miladiya. Muna roƙon Allah, Allah sa albarka a cikin abin da zamu faɗi. Allah ne ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. نعم. Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka yi bayani wanda ya huce, wannan sura makkiya ce, kuma kun san irin sura makkiya abinda take karanta muna. Menene sura makkiya, menene sura madaniya, bayanin shi ya gabatar. Saboda malumai sun rabu da dama akan wannan matsala, cewa duk sura da aka sauko ta a Madina ita ce makkiya, ita ce madaniya, sura kuma da aka sauko ta a Makka ita ce makkiya. To sai aka samu wasu ayoyi, wasu suroyi ba a Makka ba aka sauko su, ba a Madina ba aka sauko su, to su kuma ina za a ce musu? Kenan abin sai ya shiga cikin juna. Da ƙarshe dai malumai suka yi ittifaki cewa a ɗauki hijira, hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk aya ko surar da aka sauko ta kamun hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, to sunanta makkiya. Kuma duk ayar da aka sauko ta bayan hijira annabi, sunanta madaniya. Ko da ba a garin Madina ba ce, ko da lokacin da annabi ya zo, ai ya zo Makka bayan ya hijira, ya zo Makka, ya zo haji, to ko da a Makka ne aka sauko ta, amma bayan ya yi hijira ne, to sunanta madaniya. Akan wannan aka yi ittifaki. An fahimta da kyau ko? Idan kuka ɗauka kuma gabaki ɗaya, duk suroyi da ayoyi wanda suke makkiya na farkon kamun hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, suna karantar da mutane da tsantsar tauhidi, tsantsar komawa ga Allah. Mu san Allah shi ya halice mu, kuma shi kaɗai za mu yi mabota. Haka suke karantar da mu. Amma kuma waɗanda duk suka butulce annabawa da suka zo da suka yi kiran mutanensu, da mutanen suka butulce, Allah ya halakar da su akan tauhidi. Amma kuma ku duba duk surori da ayoyi da suka sauko na madaniya, su kuma suna karantar da mu da shari'a. Yaya za a yi sallah, yaya za a yi azumi, yaya za a yi kaza, duk shari'a, duk galibinsu a ayoyi wanda suke madaniya ne. Amma aqida tsantsa
saboda wannan ai suka ce aj'al al alihata ilahan wahida, yanzu ya sanya allolin wannan gaba ɗaya su ce Allah ɗaya ne. Ai wannan abun mamaki ne. To in Allah yana Makka wa zai tsare ƴan Madina? In yana Madina wa zai tsare Hijida? Kenan ayoyin suna karantar da mu akan tsantsar tauhidi. An gane ko? A wannan can baya mun yi bayani da dama akan al'ummomi da suka zo na annabawa, mun ga kamar su Adawa, Adal Awwal da Adal Thani, duka Allah ya halakar da su. Adal Thani wanda ake cewa Samuda. Yanzu za mu tashi sabon labari. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu wani sabon labari. Yace mana me? Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam. Mala'iku ne Allah ya aiko su, mala'ikun azaba sun zo su halakar da mutanen Annabi Lut. Mutanen Annabi Lut wasu mutane ne waɗanda suke wata alfasha su suka kirkiro ta a duniya. Su ne farkon wanda suka kirkiro wannan. Micece alfashar da suke? Shine luwaɗi. Suna zuwa ga maza ba ruwansu da mata. Aikin su kenan. To sai aka yi ga mankatar sunan annabin nasu Lut. Lut sunan annabin Allah ne. Alfashar kuma sunan ta luwaɗi. Dan kaka je ka ce Lut ka zagi Lut, a annabin Allah ne. Sunan shi Lut. An gane ko? Amma aikin da suke yi mai sunan shi Luwat. Shi sunan shi Luwat. Gaman katar ne aka yi sunan kamar suka zamanto akwai lam, akwai ta da sauransu duka a ciki. Dan kaka cakula. Allah ya aiko shi, ya yi kiransu su daina wannan alfasha. Su suka kirkiro wannan bala'i a duniya. Sun kiya. Sai Allah ya annabin Allah ya yi sun kiya. To sai Allah ya yanke hukunci shikenan, zai azabtar da su, zai halaka su. Al'amarin Allah, decision ta zo, magana ta kare, decree kawai a halakar da su. Magana ta kare. Allah ya aiko mala'iku, to sai mala'ikun da suka zo sai suka yada zango a wajen Annabi Ibrahim. Suka biyo daga gidan Annabi Ibrahim su gaida shi, kuma su huce lokacin da aka gaya musu na su halakar da mutanen Annabi Lut, su isa su riske su a wannan lokacin su halakar da su. Kun gane da kyau ko? To shine ayat take mana bayani. Allah ya ce walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Hakikan annabawanmu shine rusul, ma'aika mala'iku wanda Allah ya aiko. Ina ya aiko su birnin Sodom su ai su halakar da mutanen Annabi Lut. Ja'at sun biyo sun karkato gidan Annabi Ibrahim bil bushra, har suka bashi wani irin albishir. Ja'at rusuluna Annabi Ibrahim latijo babba iya zawwa, sai ga dan mala'ikun da suka zo sun zo ne a wata irin siffa ta mutane masu kyawun kama da suka zo gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kamun ka ce menene tuni me aka yi? Qalu da fadin aka shigo tukwana. Qalu salama, suka ce salama. Qala salamu shi ma ce aminci. Aminci, wannan aya akwai ishara ta nuna cewa sallama ta wajaba akan duk musulmi in ya gamu da musulmi. Daga zawar shi sallama suka mishi. Sannan kuma ita sallaman nan da za a ce salama, ka gane gurin da jumla fi'iliya ya fara. Jumla fi'iliya kenan ibtida'a ne. Aminci ya tabbata, mun zo da aminci bainana wa bainaka salam. In ka ce ma mutum assalamu alaik, kana cewa to aminci tsakanin ni da kai aminci, babu wani sabo. Shi kuma ya ce wa alaikum salam, to kuma amincin ya tabbata kuma ya dawwama. Al-ithbat wal istimrar shine jumla ismiya ta biyu. Yace mu suka ce mai salam, yace salamu da jumla ismiya kenan. Su sun nemi a jaddad a fara aminci sabo ne, sun zo da shi tsakanin su. Su kuma yace musu to amincin ya tabbata ya istimrar. Wannan aya tana karantar da mu wujubus salam a cikin musulunci. Duk in ka gamu da dan uwanka musulmi, farkon abin da zaka mishi sallama dan aminci ya tabbata a cikin ku, tsakanin ku da kai da shi. Yaya ake sallama? Assalamu alaikum, shi kuma yace ma wa alaikumus salam, ko kuma yace ma wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko kace mai assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma yace ma wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko kuma yace ma wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga ya kara ko? Yanda Allah yace in amuku sallama kuma yadda daidai ita, ko ku kara wadda tayi ta, ko kuma yace maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To anan me zaka ce in zaka ƙara wani tahida? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. Amma wannan hadisin ar-radd salam kadai aka rawaito shi, kuma sahahu Sheikh Albani ya sahaha shi. Na'am.
to amma akwai wani abu guda wanda mutane suke kuskure akan shi. Allah subhanahu wata'ala ya yi sanin kowa da cewa shi ta'ala ne, ta'ala madaukaki, amma duk hadisan da suka zo da sallama ba a kawo ba kalmar ta'ala. Dan kaga ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, babu ta'ala a sallama. Na'am. Ka dauke shi, eh, wani kage ne sabo ne mu muka sashi a ciki, eh, bid'a ce. Eh, ana yi da kyau. Ba duk hadisan da suka zo na sallama babu kalmar ta'ala. Amma in kana wani bayanin ka sai ka ce Allah ta'ala, kama qala Allah ta'ala. Amma Allah ya yi mu sanin shi Allah ta'ala ne. Amma babu hadisin da yazo da ta'ala. Mu kuma addinin musulunci bi muke ba kagowa ba muke. An fahimta da kyau ko? Bi muke ba kagowa ba muke. Kamar hadisin ne na Rad. Bai mutum bai iya zuwa ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya kara ya ce wa magfiratu tun daga wari, shi ma yayi bid'a. Yo, ai wa sa shi, ai da fara ba a ce ba a ce wa magfiratu. In wanda zai yi da samai ya mai mai yawa, to me zai yi shi kuma? To kaga abin yanda yake. Da suka mai sallama, shi ma ya maida musu sallama, qala salam, me aka yi? Fa ma labitha an jaa bi ijlin hanif. Subhanallah, tarban baki kenan. Bai gushi bai zanna ba bai dade ba nan da nan kamun a ce menene ya je ya samu ijil dan marake karami mai dadin nama mai tamshi. Idan ku lura cikin dabbobi da tsuntsaye, ai dan karami yayi tamshin nama ko? Na'am. Yanzu a cikin dabbobi in ka duba tumkiya, dan rago dan karami yayi titirna ko? Yayi tamshin nama da katar rago wanda ya tsoho da tumkiya tsohuwa guzuma ko? In ka duba hallo akuya haka nan shi ma, hatta a cikin tsuntsaye in ka dauki tattabara naman dan shila. Dan shila ba ya yi ba ne? Ai, ya yi daɗi da naman tattabara uwa ko? To shi da gaugawa ya je aka soya musu mai shuyi na ijil, aka kawo musu da gaugawa. Kun ga yadda ake samkar baƙo. Baƙo in ya zo ka tarbe shi hannu da hannu, kenan ka tabbata baƙon akwai aminci tsakaninka da kai da shi. Ku ɗauki misali kuma a cikin Ƙur'ani. Misali lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore ‘yan wuta cikin wuta, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumura hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Akace kaga yanzu in kai bako kamun yazo, misali in a cikin salon zaka sauke shi ka mai shin wuta, ka gyara wurin, ka sa turare, ka bude iska ta buga da kyau, gurin ya dauki iska oxygen mai kyau. Amma kuma fa in baka bude ba dakin, dakin a rihe, dakin baki ne shekara guda a rihe misali, sai da yazo ka tura shi gaba ka bude wuf ya bugo mai warin wannan kaga, daga nan baka girmama shi ba. To shine ɗan wuta, idan aka turo su hatta idza ja'uha, har sai sun zo kohol wutai, Allah ya ce futihat abwaba, ba a bude wuta fa, sai sun zo kohol, sai a bude kohol, sai hagagin ya maro su da fari. Wannan so mun tabbi la hawla wala quwwata illa billah. Amma aksin shi yaya su kuma can ɗan aljanna, wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumura hatta idza ja'uha wa futihat. Wawun kin wannan fasarar shi daban ce, wa futihat wa qad futihat abwabuha. Na fasarar shi ai tuni hal an bude kohoyin, kawai ku zo ku shiga. Ka gani, ba ko na kirki, ba ko na daraja, ba ko na karramawa, yanda ake darajta shi a karrama shi a daidaita shi. Su ɗan aljanna in suka zo, wa futihat abwabu ayti, na an bude kohohin kawai tsumin, kuma ba za ta huce ba. Kalka ce wani ɗaki ne ya huce, ba zai huce ba. Ita kuma a wuta ai a gab take, ba a bude ma wani hagagi ya huta, a sai sun zo kohon sai a bude siracin ma na farko ya fara bugunsu, wal'iyazu billah. Kaga musiba kenan. Fa ma labitha an ja'a bi ijlin hani, bai zauna ba bai dade ba, kawai ya tashi da gaugawa, yasa aka musu mai shuyi na karamar dabba aka kawo musu. Na'am. Sai ya ce mai gaba, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilay nakirahum wa awjasa minhum khifa, ya kawo ya ajiye musu abinci. To mala'iku ne, abinci suke ci ba? Abinci ba suke ci, an kawo musu mai shuyi an ajiye, sai ga kowa ba mai ci. Yaya ai kuma yaya ɗazu da aka ce kuma salamu ɗin aminci? To akwai shi ko anya, kaga dole zai ɗan shi wani abu a cikin shi, sai ya fara musansu, kai ma wa auje su minu fifa, sai ya fara tsoronsu. Ka yi baƙo, ka karrama shi, ka kame abinci, abinci na kirki wanda kake ji kuma ya ƙi ci yana kallon ka, ba dole ba ka ji tsoron shi. Wannan ko menene kuma aka zo mu da shi yau? Sai ya ji tsoro, sai mu yi gaba. Kalu da suka ga hankalin shi da ya tashi, kalu la ta haf, suka ce mai kada ka ji tsoro. Suwa ne?
mala'ikun ko suka ce mawa annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suka ce inna ursilna ila qaumi lut mu mala'iku ne Allah manzanni ne an aiko mu zuwa mutanen annabi lut an aiko mu Allah ya aiko mu zuwa mutanen annabi lut zamu je mu halakar da su mu manzanni ne mala'iku ne Allah ya aiko mu kun san a cikin mala'iku akwai manzo ko in an ce manzo menene manzo dan aike akwai wanda za a aiko shi da risala qur'ani wanda zai dinga sabko wahayi akwai wanda za a san aiko shi yazo ya azabtar da wani Allah da iko shi zai sa ya azabtar da wa'ancan da suka gaya mishi haka annabi Ibrahim sai hankalin shi ya kwanta kuma a lokacin da suke fadin wannan magana wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat matar shi tana kusa da shi tana ma tana hidimar baki tana kawo abu tana miƙowa na abincin baki ta suke sai yi baki a kawo musu abinci da taji sai ta yi dariya dariya mace ce ta yi Allah ya aiko a halakar da wa'ancan ja'irar mutanen damalmalalu waɗanda babu abin da suka sani sai alfasha Allah ya yanke hukunci kawai an aiko a halakar da su an zartar da magana magana ta kare sai ta ji dadi mumuni in ana bata ma ana saban Allah biso zuciyar shi batta so mar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadi annabi yace duk wanda yaga mugun abu a cikin ku ana mugun abu ya hana da hannun shi ya bada kashi ya hana fa in lam yastati kuma ya iya bada kashi yanzu wa zai iya bada kashi ana duk kago sun tsare hanya suna tarawa suna kidi ka iya bugun su ka tattaro su kaga baka iyawa sai hukuma za ta iya wannan ko sai annabi yace fa in lam yastati fa bilisani in ba zai iya ba hanawa da hannun shi to fa bilisani ya musu wazi ya gaya musu Allah baya son wannan abu ya gaya musu wannan halaka ce in ku baya iya ba da halishin nashi ma ba yanzu ana kidi an tsare hanya ana daiba dujala ka je ka zauna ka dinga musu wa'azi sun saurare ka ma ba su saurare ka shedan ya zauna a wurin hasbunallahu wa ni'mal wakeel to fa in lam yastati annabi yace fa bi qalbi in baya iya ba to kai ran shi ta batare saboda mi ana saba ma Allah ya huce masumuzai ta hishi kal ya tsaya a gurin kal azabun ma ta shahe shi wanda azabun da za mu sai huce ya kauda kai wa idan marru bil lagawi marru kirama idan suka shude gurin da ake lagaw mugun abu mumune na kirki za su huce suna masu karamci ko aka musu tsaya ba su san ba ba san ma me ake a gurin an gane ko to haka al'amarin yake tafiya da ta ji dadi saboda ta san wa'ancan suna bata suna suna bauɓanna suna saban Allah kuma ga Allah ya aiko a halakar da su fadahika sai dai dariya wace ce dai dariya matar annabi Ibrahim alaihi salam da wannan dariyar da ta yi mala'iku da suka ji fa basharna hadi ishaq sai Allah ya gaya musu aka bata albishir zatta aihu ta samu da sunan shi ishaq ita kuma tsohuwa jagob ga annabi Ibrahim shi ma tsoho jagob abu guda biyu wanda suke sun hana aihuwa ita ta tsuwa shi ya tsuwa ruwayoyi da dama sun zo akan shekarunsu wasu ce shekara ta 19 wasu shi ko shekara shi 100 wasu ce shekara 100 da kaza ruwayoyi da dama su dai sun tsuwa tsuwa jabab yanzu a samu da a tsakanin tsoho da tsohuwa kun san lalle abun sai muga kamar al'abun al'ajabi ne abun al'ajabi ne yanda ya kamata da Allah ya sa suka bata albishir cewa za ta samu da zatta aihu sunan shi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub kuma bayan ishaqin shi ma zai samu zuriya zai aihi yaqub dukan su annabawa ne ma na'am annabi ishaq annabi ne kowa ya san shi kuma shine baban wa annabi yaqub annabi ne kowa ya san shi annabi yaqub kuma baban wa annabi yusuf shi yasa zaku ga daga wannan sura ta kare suratul hud sai suratul yusuf zamu ga irin gwagwarmayar da zuriyar wannan ta shiga kaga ana aka bata labari zatta ai hida shi ma dan zai ai hida kuma shi ma dan ga sunan zuriyar su dukkan annabawa ne dama su ne banu Isra'il annabawa ne galibin annabawa daga cikin su suka fito an gane da kyau ko to da aka gaya mata haka zatta ayu tsohuwa tayi mamaki yanda ya kamata sai ta ce mine قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا
وتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. سُنَنَشِ وَنَنَ سُنَنَشِ إِسْحَاقَ شِي إِسْحَاقَ وَنَنَ شِي نَبَابَ النَّبِي يَعْقُوبُ Yaqub kun san tarihin shi da dama mun huce akan ɗiyan shi da zuriyar shi da dama saboda Ishaqa zuriyar shi da dama annabawa ne kuma ita ma bayanin da muka yi akan Hajara da Sara kun san shi ko matan wa Annabi Ibrahim da ta bata har ta aihida shi ma Ishaqa da sauran su ita ma Allah ya bata Ishaqa ta aihi Hajara ta aihi Isma'il diyanta guda biyu ita diyan shi guda biyu maza ko da Ishaqa da Isma'il shi a zuriyar Ishaqa aka samu wannan annabawan da yawa a zuriyar Isma'il shi kuma a samu kowanne annabi sai da aka je shi kanshi na 25 sai aka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama to cikamakin annabawan shugaban ma'aika gabaki daya duka zuriyar annabi Adam ce annabi da annabi Ibrahim ce da tsohuwa ta yi dariya qalat ya wailata tace kai cona a ajidu wa ana ajuz yanzu ni tsohoi da ni zan aihu kun san abin mamaki ne yanzu ni tsohuwa tace zan aihu wa hadha ba'li shaykha kuma ga mijina ya zama tsoho shi ma sheikh ne babba a ce za mu aihu kai wannan abin mamaki ne tace ga ma sun mala'ikun da suka bata albishir in aihuwa tace inna hadha la shay'un ajib wannan lalle abu ne mai abun bada al'ajabi abun al'ajabi ne a ce an samu da tsakanin tsoho da tsohuwa amma menene inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun al'amarin Allah in yayi nihin abu kawai cha yake mishi ya zamanto sai ya zamanto babu abun da ya gagara Allah subhanahu wata'ala kullu yawmin huwa fi sha'an kowace rana yana cikin sha'an ya dora wannan ya sabke wannan ya arzuta wannan ya talauta wannan ya sarautar da wannan ya sabke wannan gashi nan abu duk fa'alun lima yuridu mai aikata abin da yake dama ne shi Allah kenan babu abin da ya gagare shi ummi ne ne ya iya shine kuma ya gaya ma mala'ikun wannan su ba su albishir za su ayi a can ba annabi Zakariya da aka ce zai ayi shi ya ce cai rabbi shi Allah ya aya shi ma ya yi mamaki ai shi zaku idi so yake san sai Allah to umma ta tuma ta dauki ki a ga mu ni a sa mun alama in san tayi ciki tunda gurma Allah ba shi alama yace in ka huto gurin mutane baka iya magana kwana ku now dai huto ma ya gani ya kasa yace to tayi ciki sai koma gida to haka ne al'amarin Allah in ya ga dama duk abin da ya ga dama sai yace mine قالت يا ويلتا عالد وانا عجوز وهذا بعلي شيخا ان هذا لشيء عجيب للي وانا ابن الاجبين سيمي قبا قالوا اتعجبين من امر الله سكتي ينزكين دنغ الاجبي دا الامر الله رحمة الله وبركاته عليكم اهل البيت رحمة الله دا البركة شتتبتا اغريك ياكوما سوانا جدا كينا يزو انبات البشر النبي ابراهيم ياجي للي سيسا متا har bayan shi ma zai samu da yanzu nutsuwa ta tabbata a gidan nasu da rahamal Allah ta dawwama a cikin su suna musu adda kenan yanzu babu tsoron sun ki cin abinci yanzu kuma hankalin shi zai zo in yazo to kuma menene zai ce musu sai ya ce me innahu hamidun majid lalle shi Allah hamidun abun yabo ne a dukkan aqwalihi wa af'alihi maganar shi da ayyukan shi da yake dukkan abun yabo ne yabo na Allah kai ta yaban shi ma ibada ce kai ta yaban shi ibada ce ba tare da ka roki komai ba ibada ce kake lada ake zuba ma ka dinga karanta ayoyi da surori wanda suka yi yaban Allah ka dinga gode mishi kana mishi kirari Allah yana so ka dinga mai kirari ka yabe shi shine yabo na ƙarshe mujib kuma yana kusa da kai majid yana kusa da kai Allah subhanahu wata'ala zai baka amsa addu'a din kai ta فلما ذهب إبراهيم عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw, yayin da tsoron yanzu kuma ya tafi daga Ibrahim, yayin da tsoro ya bar Ibrahim, waja'atu al-bushra, kuma ga al-bushr ya zo mishi. Al-bushr din menene? Zai samu dako? Tsoro ya tafi, magana yanzu ya sakankance shi kenan, ashe mala'iku ne, kuma ga al-bushr an bashi zai samu da. To annabi Ibrahim ya fara kuma yujadiluna fi qaumi lut, sai ya fara jayayya, ya fara kawo maganganu akan mutanen annabi Lut, cewa iya lallaba kal azabtar da su. Tausayi annabi Ibrahim, tausayi yake lallaba, yana akwai mutanen kirki a cikinsu. Suka ce dakata Ibrahim, sai aka ce mi gaba ni qaumi Lut, inna Ibrahima lahalimun awwahum munib, lalle shi Ibrahim lahalim, mai tafsasawa ne, awwahun, mai komawa ne ga Allah, munib, mai maida al'amuran shi ne gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, komin shi ga Allah ne. Idan ka duba tarihin annabi Ibrahim, a kissar shi, labarin shi wanda Qur'ani ya kawo kadai, za ku ga al'ajabi al'ajabi wanda yake shi ne. Akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya jarabce shi, kuma ya cimma jarrabawa da aka mishi annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Daga cikinsu abubuwa masu tauri yadda ya kamata. Wata ruwaya ana cewa yana da girman shi, aka sa ya ma kanshi sallatu, kaga babban abu ne, ya tsige gashin shi na gaba da sauransu. Sannan ko babu babbar jarabta, in sahal hadith wa anta, babu babbar jarabta tamkal wanda alqur'ani ya zo da shi, da aka bashi aka ce ya je yanka dan shi. Ku sani akwai abun mamaki. Ku duba tsakanin tsoho da tsohuwa, ba su taba aihuwa ba, sai suka aihu, suka samu da, kuma aka ce je yanka shi. Wancan Isma'il din ne na dan Hajara, an ce yanka shi, ya yanka shi kaka. Yaro uba yana son dan shi, kuma musamman tsoho ya fi son kananan yara ɗiyan shi. Za ku ga sun shaku da shi, suna biye da shi, jarabta, sai Allah ya ce yanka shi. Subhanallah, kun san ba mutum duka ba zai iya wannan ariyo, kuma shaidan ya samu kenan. Da ya kiran shi, mahulki ne hoyayi, mahulkin annabawa kuma gaskiya ce. Da ya gani a mahulki, ya ce ya abu ne inni ara fi manam anni adbahu, ya ɗana ya ce na gani a mahulki ina yanka ka. Mi yaro ya bada amsa, ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba aikata abinda aka umurce ka. Saboda ya san baban shi annabi ne, kuma ya san umurni ne na Allah, ce ya aikata abinda aka umurce ka, ka yanka min. Yanzu wani yaro zai ji baban shi zai yanka shi, zai kwana a gida, babu zance ya kwana a unguwar ma, ko a garin ma ba ne, ko ya zai kwamsari a ko ma ba ne. Ai, abin akwai al'ajabi. Kun ga jarabta ce wadda take ita ce, kuma shaidan ya fara bin su, ya fara bin dan yanka kafa zai yi kalkabi shi. Shaidan ya Ibrahim dan ya kore Isma'il, ya kore shaidan, ya ce in daga gurin Allah ne, ya ce shi ya halice mu, in ku da gurin shi ne babana ne, ya fi so na kawai ya bi shi. Suka ta yi ka duba, subhanallah. Sannan kuma ya komo kan uwai, ya ɗauka miki da zai yanka kaza kaza yanka, ta ce in Ibrahim zai yanka shi, baban shi ne shi ma, in kuma Allah ya umarce shi yanka shi, da ni da shi da ɗan duk koma za mu yi ga Allah. Kun ga fami ne, imani, usra wadda imani ya ratsa su, tauhidi ya ratsa su, tun daga uwar da ɗan da uban, kowa ya sallama ga Allah. Annabi Ibrahim shi ya fara sa mu sunan muslim, wa muslim mai sallama al'amuran shi gaba ɗaya ga Allah, la submission complete a Allah, meka al'amura gaba ɗaya komi sai yanda Allah yake so, haka zai shi ne muslim. Istislamu lillah bitawhid, meka wuya ga Allah da kaɗai tashi, wal inqiyad lahu bitta'a, da jayuwa gare shi da bi, wal khulus min ash-shirk, da kubuta daga tsari, shi ne musulunci, tarihin islam kenan. Annabi Ibrahim shi ya fara da samu al-islam, musulmi, muslimin, yace millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin, ai hanya ce ta babanku Ibrahim, shine ya sanar ya sa muku suna musulmi, shine minene musulmi mai make al'amuran shi ga Allah. Kun ga babu babbar sharaftar da ta kai wannan. A lokacin annabi Ibrahim yana lallaba, yana ce ma mala'iku ku bari, ku kan ku yi hakuri, hakuri. Eh, suka ce mai mi, ya Ibrahim, ya Ibrahim a'rid an hadha, innahu qad jaa amru rabbika,
ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ملائكو سنا فدي النبي ابراهيم ينا للفا هي suka ce ya ibrahim arid an hada ya ibrahim bar wannan zancan kau da kai bujirce wannan zancan ma bar shi magana ta kare innahu qad jaa amr rabbik al'amarin ubangijinka ya zo na halakar da su decree ya san ko wanda ba a komawa magana ta kare Allah ya ce a halakar da su ibrahim lallaban me kake magana ta kare bar zancan wannan kai dai zaka samu ta magana ta kare a bashi albishirin shi iya tunani annabi ibrahim cewa akwai loot a garin wannan kuma an ce mai za su je su halakar da wannan mutanen garin to qad jaa amr rabbik wa innahum atihim adhabun ghayr mahdud lalle wannan mutanen azaba ta zo musu wanda ba a maidawa magana ta kare haka Allah ya musu lokaci yayi Allah zai halakar da su mala'iku Allah ya aiko shi su halakar da su saboda mugun aikin wannan da suke yi sai mai gaba walamma ja'at rusulana rusuluna lutan si abihim wa daqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun 'asib wa ja'ahu qawmuhu يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد الله أكبر دقا نعم ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم زرعا لوكا تند ملائكو سكا إيدا با النبي إبراهيم بشارة النبي إبراهيم يا جا يا جا أما سنجا يا مشي سو سنسان أبن دكي نن سنسان متانن دكي تكي سي سكا يبر سكا برش سكا تهين داكا إكيسو da suka je baki ne suka zo sun zo muka ce a samari masu kyawo kamala cikakka su kuma ɗan garin alfasha suke wanda babu wanda ya taba yin ta illa su da farko kankarar duniya babu wanda ya taba kirkiro wannan abin sai su sai aka yi baki jajayen samari kamala cikakku suka zo wai suka ce bakin shi ne su annabi Lut sun zo mishi wajen bayan la'asar haka suka zo mishi kenan za a shigo gari kowa yana ganin su da su da shi zai je ta gidan su duk ɗan gari sun ga an yi baki a garin kun san akwai magana su ku da man alfasha aikin su kenan sai suke kawai ba ko ya zo a mishi haɗe mugun abu kenan aikin su kenan kuma suka ga wannan baki masu kyawu sun shigo gari sai aka ce me walamma ja'at rusuluna lutan sai abin lut da suka zo baki ne amma zai ce shi sai ta yi tai baki me yasa saboda ya san abin da ke tsimin shi a gida ya san mutanen shi muggan mutane ne in yaje da bakin wannan menene za a yi da su wadda abihim zittan kunci zice shi kirjin shi yayi kunci saboda bala'i da masiba na mutanen shi wanda suka san wanda ya san alfashar da suke aikatawa wa qala hada yawmun asib lut yake cewa yau rana ce mai tsanani rana ce musan baya zamu yi da su kuma wannan mutane kuma ga baki sun zo bakin ka ne shi bai san ba mala'iku ne shi ma bai san ba mala'iku ne a lokacin waja a kaumun da suka zo gida a wata ruwaya matar shi tunda hadda ita tana taimaka ma mutanen ta in an yi baki lotin yayi baki tana musu shaida tana ba su alama cewa akwai baki a gidan mu dan su zo su musu dade a wata ruwaya ana cewa ko ta dau shara a kowar gida ko ta kunna wuta ko ce su je su gani to akwai baki a gidan wani kenan ita ma ta ci to zice shi ta baci bai ji dadi ba a lokacin da aka zo gida kusan magariba waja a qaumuhu yahruuna ilai sai mutane suka zo suna kaukawa suka zo kai aka tattaru musa gidan wani gidan lo aka tattara aka zo gidan aka zo gidan ومن قبل كانوا يعملون سيئات
Allah ya ce dan daman sun zama to suna mugun aikin kenan ba a ran nan bane za su fara daman sun zama to aikin su kenan wannan alfasha wanda Allah baya so ku dubo ta hikima a nan gurin kun ga mutanen annabi Lot su suka kirkiro luwati Allah ya halaka da su mutanen annabi Shu'aib suka kirkiro bakace zakka Allah ya halaka da su mutanen Musa suka kirkiro bautar gumakai Allah ya halaka da su mutanen gasu nan dai duk irin zunubin da an kirkiro shi Allah ya halaka da mutanen Allah baya son wannan abun ka zano duka irin wannan zunuban tun daga farko har zuwa kanmu babu irin wanda ba a samu ba a cikin al'ummarmu duk zunubin daya an halaka da mutanen amma an same shi a cikin al'ummarmu yanzu a yanzu babu ɗan luwati a nan ka gani an same shi a cikin al'ummarmu babu masu bakace zakka algushi an same shi babu masu bautar gumakai gasu nan iri daban-daban duk zulumin da al'umma ta yi Allah ya fushi da su ya halakar da su to an same shi yanzu a cikinmu kuma Allah bai halakar da mu ba la ilaha illallah an jinkirta mana ne inna rabbaka labil mirsad ubangijinka yana nan madakata dole zai mu je mu iske shi alƙawari ne na Allah kakka yi zaton ya kyale mu ne bai san ba abin da muke yi Allah za mu je mu iske shi yayi haka ne li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wanda zai halaka ya halaka akan hujja wanda zai rayuwa ta kirki ya yi rayuwa a ranar lahira rayuwa akan hujja kenan mu koma ga Allah mu ji tsoron Allah mu dinga tuna irin wannan al'ummomi waɗanda suka yi dukkan wannan abubuwan Allah ya halakar da su wallahi ba mu tsere ma Allah ba kifta ido ne Allah ya ga dama ya shahe mu daga doron duniyan nan kifta ido ya iyawa kalam him bil basar kamar kifta ido magana ta kare shikenan akwai daga cikin su wanda tsawace malaika ya musu ko kawai aka ce musu gai shikenan duk sun mutu kawai malaika daya a duro shi musu tsawa shikenan duk sun mutu gaba daya magana ta kare wanda akwai wanda daga cikin su dan tsananin karfi kati dan sun yi karfi huta suka yi bayan gari suka ce ma annabi nasu ya zo da shi da Allah sun shirya Allah ya turo musu iska ta dinga wulwula su sama tana ciccila su sama sai ta maido su gari ta kawa su kawagun su yi haga kamar tsohon giginya aka halakar da su da kuma wanda suka ce su Allah ne ana musu bauta a cikinmu babu wanda suka ce su Allah ne akwai wanda suke baka aljanna to duka irin wannan abubuwan akwai shi a cikinmu ina kuma Allah ya jinkirta mana lahirar maza za ta yi baki Allah ya cika mana da imani sai ya ce mi Annabi Lot yake ce musu da suka zo suka maro gidan yana turawa ana jadala sai sun shiga ciki sai sun iske su har suna cewa wai mu hana ka ba ka san ba abinda muke so yace ya kaumi ya mutane haula ibnati ga diyana mata ku aure su mana anan ruwaya ta zo diyawa cewa ba diyan shi na cikin shi ba yake nihiwa saboda duk annabi in yazo al'ummar diyan shi ne matan al'ummar ɗiyan shi ne mata mazan ɗiyan shi ne maza ai kun ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai babanmu ne uwan shi matan shi uwayenmu ne ko matan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba daya su uwayenmu ne ko ummuhatul mu'minin hal a cikin wannan ana cewa wace ɗiya ce ta zama uwar babanta wace ce ta zama uwar babanta a shara'a Aisha da ita da Hafsa ko kun ga ɗiyan su ne na cikin su to amma da suke arman annabi sun zama uwayen mumune su kuma mumune ne annabi Lot yake ce musu ga ɗiyana ku je ku armi mata ɗiyana ku daina yin wannan abin wanda ma sabaka kun bi ha ahadun min al'alamin babu wanda ya taba kirkiro a duniya wannan abin sai ku je ku yi aure ku daina wannan abin sai suka ce me na'am fattakullah ku ji tsoron Allah wala tafduni fi dayfi kada ku kunyatar da ni a cikin bakina fattakullah ku ji tsoron Allah ka ku kunyatar da ni da jin tsoron Allah ku ko ku ji yanda muke tare da ku lattijantaka ina cikin ku ji karamci na a tare da ku wala tafduni ka ku kunyatar da ni a cikin bakina wannan ga ina yi baki ku zo ku ce sai ku musu luwaɗi ai wannan mugo abu ne iya ja suna ja ana ta bayani
sai ka gaba annabi lot yake cewa alaysa minkum rajulun rashid shin a cikin ku babu mutum daya wanda yake rashid ya ballaga kamili cikakke mai shiryasuwa a cikin ku babu mutum daya rashid wanda yake da rashid yana musu wa'azi ina su kansu ya buci kansu ya buci saboda shaydan ke tare da su sai kunyi sai kaka gaba قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب الله أكبر النبي لوط يا بياني سنا بياني قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق سكيتي ماي أي كاساني سري بامو دونا حكي أتكين إيان كماتا بمكا أكاد سوبا بامو باسو ka san sarai kuma wa innaka la ta'lamu ma nurid kuma lalle ka san abin da muke so su kawai ya bar su da su da wannan baki su je su musu luwati bakin abin da suke so wani wuri suke cewa wai ba mun hana ka ba ka sarke baki baka ga mun wa ka bar su mana ina ruwanka ba mun hana ka ba da sauran su suna hodi yana hodi annabi lut a hankalin shi ya tashi ya musu wa'azin sun kiya iya cewa babu kamulin mutum babu shiryayye daya a cikin ku babu wanda zai hana ku yin wannan aiki na alfasha sai suka ce me qalu annabi lut ya ci gaba da cewa qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid yace kash yau da ina da karfi ko ina jinginuwa da wani gimshiki mai karfi da mun rugulguza annabi gurin magana annabi sallallahu alaihi wasallama yace rahimallah Allah cikan dan uwan mu annabi lut ya manta ne koko Allah yana ganin shi shine rukunin shadid hankalin shi ya tahi kal a taba wannan shi kuma ya ji ginda rukunin shadid Allah subhanahu wataala gimshiki mai tsanani wanda kun fa yakunu ne magana ta kare da suka ji hal ya faɗi wannan abin ya kai matuka kalu sai mala'ikun suka ce ya lut shima ba haka ba kai da annabi ibrahim shima ai da suka bar shi sai da ya kai matuka suka zai zarce suka ce kai mu ma'aika ne ba abinci wani naka ba ci ba muke tattare dan marikanka eh mada to su ma yanzu abin ya kai shi matuka ya rasa yanda zai suka ce ya lutu inna rusulu rabbik mu ma'aika ne daga gurin ubangijinka Allah ya aiko mu ba mutane bane mala'iku ne muka zo mun zo mu halakar da su ya zai shi a cikin shi magana ta kare lam yasilu ilaik ba za su iya zawa ba gurin ka ta kyale su ba za su iya zawa ba gurin ka a lokacin nan akwai ruwa da aka ce jibril ya bugi fukafukin shi guda duk sai suka gabu su gani yayi kamar ya makafta su da sauransu su ne suka aka badda su bu su ganin shi to da aka badda su sai suka fara tahdidi mun dawo gobe daman ka shirya shikenan aka laluba aka wuce aka tafi aka koma gida wannan rikici na farko ya kare yanzu annabi lut ba ya gaba mala'iku ne sun zo za a kashe su mutanen wancan ai kuma jin dadi zai go suka ce mai fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl ka huta da kai da iyalanka da yankin dare wanda bai al-fajr bai zo ba ɗaya daga cikin ukun dare ya kusa saboda mau'id din nasu asuba ce ta asuba za a halakar da su kuta da wuri-wuri daga ɗan yankin dare ka ɗan yayanka to maza ku kama hanya da kai da iyalanka don ku yi nisa azabal katta iske
kutahi magana ta kare halakar da ku halakar da su zai wala yaltafit minkum ahadun kan wanda ya waiwayo ya bada baya komo garin wannan daga cikin ku yaltafit kin wannan tana daukar magana biyu kan wanda ya waiwayo waiwaya ta kanshi a'a kan wanda ya waiwayo ya komo hailau bancin kun tahi kutahi kawai magana ta kare amma sai suka bashi labari suka ce illam ra'atak sai dai matakka matakka saboda haka ku duba illam ra'atak innahu musibuha ma asabahu musibuha abinda zai same ta abinda ya same su zai same ta kenan halakar wai ba kai kadai ba zai shafa ba su kadai ba zai shafa har da matakka akan wannan gurin ya kamata mu gane wani abu kamar yadda malumai suke cewa ba Hausa suke cewa jingina ga babban rungu ba ta hudda yunwa ku duba mata annabi ci amma aka halakar da ita saboda bata bu annabi ku duba kuma dan annabi Nuhu shi ma da ne wani annabi aka halakar da shi aka durmiyar da shi saboda bai bu annabi ya ka gani Azara baban annabi Ibrahim a halakar da shi kuma zai shiga wuta kamar yadda Allah ya fadi ya cikin kafurai saboda bai wadan shi kenan kowanne Allah ya buga mu misali kowanne saboda haka jingina ga babban rumbu ba ta bude yin sai kai kawai sai kai kai ake so ka bauta ta mu Allah kakkace ai mace ta ce ko mijinta babban malami ne taqi ne mai tsoron Allah ne ta bi shi su shiga aljanna a sai ta bi musulunci sai ta yi ibada za ta shiga aljanna shari'a za a mutu da ita da mijin nata in bai koya mata ba shari'a za a yi a huda mata haƙƙinta in ba ta yi ba kuma sai ga miji ya tai aljanna mata ta taimuta haka ɗa da uba sai uba ya tai aljanna kai kana tunƙaho babanka ne yana kallon ka ka taimuta la hawla wala quwwata illa billah alƙalin Allah ne ku duba irin hidimar da Abi Talib ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin hidimar da ya mishi a tarbiyyar shi a tsare shi kar su taba shi har lokacin da zai ballaga risalar shi risala ta la ilaha illallah a lokacin mutuwar shi ya akai annabi yazo ya ce ya abata ka faɗi kalma daya in zame ma ta zame mini hujja a gurin Allah gobe kiyama kalma daya subhanallah manyan kafiran su Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin da shi da Abul Hakam Abu Jahil suka ce kana so ka hudda shi daga cikin addinin iyayen shi da kakanni subhanallah ga tsoho ya sani sarai addinin wannan na Muhammadu shine addini amma kuma ga muggan shawara lattijawa wanda suke ba na gari ba ya suna ingiza shi sai da aka halaka tare da su muggan abu kai kenan daga ƙarshe me yace ana ala dina abai yace yana kan addinin uwayen shi amma ya hadu wasu abiyat inda yake cewa laqad alimtu anna dina muhammad min khairil adyan al bariyat dina na san lalle addinin muhammadu shine yayyen addini a duniya yace in ba dan zargin mutane ba kal a ce baban ku sai da yaje mutuwa ya tuba ai da ka same ni na bi ka wai zargi a yanzu ma mutane suna faɗi ka jana cewa da kumiyar lahira gara kumiyar duniya ai huduban shaidance wanda take ita ce ka jana cewa da kumiyar duniya gara kumiyar lahira wasu ba sa ji ba kumiyar lahira a duniya gara su ji a lahira lahira maza za ta yi baki kamuwa da Allah mutane sun ɗauke shi abin wasa subhanallah daga nan sai aka ce me mauiduhum inna mau'iduhum as-subh alqawlin da Allah yana halakar da su asuba to wai kamar annabi Lot ya ce wani abu ya ce a halakar da su yanzu ma mana sai Allah ya ci gaba da ce mu ya ce mi alaysa subhu bi qareeb sai aka ba da amsa kamar a ce alqaw da asuba za a halakar da su shi kuma ya ce yanzu a halakar da su sai suka ce a asuban ma ai kusaci kaji basara ai asuban ma sai aka bada amsai ba a bada ba ijabal waccan din inna mau'iduhum as-subh alqawlin da aka yi na halakar da su da asuba to ina wata magana akwai kada sai a ce alaysa subh bi qareeb akwai jawab an su'al da yace a halakar da su yanzu ma wannan fitinannin mutanen
a halakar da su yanzu yanzu ma ya aka bashi amsa alaysa subuhu bi karim asuban ma ai lokaci ne saboda haka ya ɗan uwa musulmi lokacin asuba lokaci ne zafafin amsa adda lokaci ne kuma galiban wanda aka halakar da al'umma lokaci ne da Allah yake saukowa sama duniya ina mai neman ka za in bashi ina mai neman ka za in bashi mutane suna farci Allah iya mana shedan yana daddaba ka dadin barci dadin barci yau da lokacin gare kalkata shi dadin barci gare lokaci ne da ni'ima take saukowa sunutul akhir min al-layl duk wanda ya lazamce shi ko menene sai ya ga bayan shi bi idnillahi jalla wa ala kana zamne litermiciyar da lanui ɗaya daga cikin ukun dare na ƙarshe kana zamne kana gaya ma Allah ka cika sharɗa na addu'o'i ka cika sharɗa na addu'o'i na ikhlasi na kalkai ka zo ka dinga faɗi ma mutane yawa daga nan suke ɓata ayyukansu mana za su kwana suna bautata ma Ubangiji da rana su zo su shiga cikin mutane su ware gyangyaɗi da gangamu wani kaka a ce ai jiya da dare kasan duniya sai ka tashi sai yau ka faɗi shi kenan ladan ka yafi magana ta kai kalka kuskura ka yi abu dan Allah duk abu na Allah in ka maida shi dan duniya shi kenan magana ta kare duk abu na Allah sallah azumi zakka tashi da dare saraka ummi ne ne wanda za a ma Allah in dai har ka nuna shi dan mutane su gani ka nuna shi dan duniya shi kenan magana ta kare sai ka ka gaba ko lokaci فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد الله سبحانه وتعالى يتي فلما جاء أمرنا يأين دا الأمر أمو يزو جعلنا عاليها سافلها سيموك جركتا كسا موك ميدا سمن تيقوما كسا وأمطرنا عليها هجارة من سجيل منضود موك مسو روا ندول وسو واندا أربوجاء سجيل إنسو منضود كمنا أزابا مستمر واندي كي ياتيقبا musawwamatan inda rabbika wanda ya daidai Allah ya bai daidai ga da gurin ubangijinka to yin wannan abun wa ma hiya minaz zalimina bi ba'id ba a ne saboda take ga azzalimai masu zaluncin kansu kasu yi zaton wa'ancan ne an yi an kare Allah ba zai iya kwankuma musu ba wannan abu kenan kamar ana gaya ma to kai da kake irin wannan abun ga wa'annan fa abin da aka musu saboda haka a rayuwarka kwata-kwata kanka zamanto kana yaki da addinin Allah kakka zamanto kana yaki hatta duk magana da zaka faɗi ta zamanto daidai ce akan addinin Allah nema ne kake tun daga sallama da muka kamo kun ga tun daga sallama ko har zuwa nan gurin duka ana so ne ka hau busa wasu sallama a yanzu ma wasu suna bata sallama ai a zamanin annabi ta suke mai salamu alaikum dahi a gare ka kai kuma yake cewa alaika akan ka kai mu ma yanzu a Hausa akwai masu rikicin wannan kaji ana cewa baka da aiki ko haka bane baka da aiki ya hausa baka da aiki ko a ce aka wai barka wai izgili ne aiki da sauransu ko kuma an ga musulmi assalamu alaikum duk wannan izgili ne da ayoyin Allah saboda haka a daina mutum ya nemi gyara da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hiye mishi anan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure daga mu ne Allah ya kankare mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sauƙin shigan mu aljanna gaba daya amin Allah ka gafarta mana huwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tazqulubuna ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antar rahim